Daga islamiyya ne kenan ina dawowa sai ban san shi ba, sai aka kama ni aka ce lalle aka sa ni a cikin motar ma da karfi ne ina ta yin kuka. To mutumin ma wai shi fasto ne, to sai aka kawo mu nan doka wai mu zo mu yi makaranta. To makarantar namu ma mun zo abin da ake mana gaskiya bai kamata ba. Mu irin mu mata mutumin da ya ɗauko ki shi wani abin da ya yi yunƙurin yi kafin eh me ya faru? ya ce sam sai dai shi zai kwana da ni ko kuma ya kama mana hotel. Ministan Muhammad Bishara dole a nan Bauchi ko? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So yan uwa, kamar yadda kuka saurara daga bakin wannan bayar Allah da kuke gani gudowa suka yi daga makarantar Muhammad Bishara dole wanda yake cikin garin Bauchi a unguwar Yelwa. Su biyu suka gudu. Wato abun takaicin shine asalin yaran nan musulmai ne, asalinsu musulmai ne. Za ku ji suna cewa za su je islamiyya, aka kama su da ƙarfi aka sa su a mota, aka zo aka ajiye su a makarantar Muhammad Bishara dole a cikin garin Bauchi a unguwar Yelwa. Yarinyar ta ce ya kai sau 3 suna attempting din su gudu, Allah bai ba su nasara ba wannan karo. ‘Yan uwa suka kira daga cikin garin Bauchi, Malam Suleiman Bauchi yake bani labarin ga wa'yansu bayan Allah guda 2 sun gudo daga makarantar Muhammad Bishara dole. Yana gaya min instantly na buga mota na kama hanyar Bauchi. Yana gaya min na kama hanyar Bauchi saboda in je in gansu in yi magana da su, saboda dama akwai abubuwan da muke tunanin suna tafiya ba daidai ba a wannan makarantar. Saboda ba zan iya tuna ba, wata mata cikin garin Gombe mun taɓa waya da ita lokacin muna Jalingo, take gaya min akwai ɗanta ko shekara 18 bai ba, da ƙarfi aka kama shi aka aje shi a cikin wannan makarantar Muhammad Bishara dole, ko balaga bai bi wallahi suka aje shi. Sannan ba zan manta ba lokacin da Usman ya musulunta muka kai shi wurin mahaifiyar shi a Danja. Mahaifiyar ta ce almajiranci ta kai shi, su 4 'yan garin aka kai su almajiranci. Daga almajiranci ba a sake jin labarin ba, sun bata can kawai aka ji sun koma addinin Christianity. So saboda haka ba yanzu Kiristoci suka fara yin wannan abubuwan ba. A samu yara marasa galihu almajirai a ɗebe su a je a ajiye su wannan wurin, babu ma yanda za ka gudu. Wannan yarinyar shekaran ta 17 musulmai ne, 'ya'yan musulmai ne. Yanzu haka iyayensu ba san inda suke ba, an ɗauke su a zo a ɓoye su, iyayensu su ta neman su rasa su. Wannan shine ba irin abun da yake bara. And the most painful part of it, shi wannan Muhammad Bishara dole yanzu a gudun yarinya za ku ji ran da ya kama su ma ya nemi ya je amfani da su, ya je zina da su a hotel. Bidiyo 2 nake so na yi, ita ɗaya Hafsat ɗin zan yi bidiyon ta daban, wanda shi wannan Muhammad Bishara dole ya mayar da ita yadda ka san matan shi, yana kwanciya da ita ba dare ba rana, yadda ita wannan take gaya mana. Kuma the most painful part of it, har yanzu Hafsat din ita bata samu ta gudu ba, amma tare da wannan aka kama su. Ranan da ya fara amfani da Hafsat din yayi disbejin ɗinta, ya zo ya ɗauke ta da daddare. Wani yare ta ce wallahi ta shigo cikin makarantar tana kuka, sai take ba su labarin irin abin da ya mata. Makarantar shi ne, yana da lokacin da zai zo ya ɗau mata duk lokacin da ya ga dama, da safe da rana ya je ya yi amfani da ke kuma ya dawo da ke ya aje, ko baki saki gudu ba. Wannan abun a ce na faruwa a cikin garin Bauchi. 'Yan uwa, mu ba mu ce a yadda da magana 100% ba, amma dole an yi bincike akan wannan matsiyacin Muhammad Bishara dole. Kwanaki na je wani ƙauye wajen mai da'awa, aka nuna min wani yaro, aka ce Muhammad Bishara dole ne wata yarinya ciki ta haifi wannan yaro. Na yi bidiyo na sa a social media, na ce idan maganar da na faɗa ƙarya yake, in shi ɗan halak ne a cikin uwarsa da ubansa, ya kai ni kotu. Ya kai? Bai kai kotu ba, saboda me? Ya san maganar gaskiya ne. He tsabar abun kunya na wa'insu Kiristoti wai suka fito za su bashi kariya, suna cewa wai ai yayi wa yarinyan ciki ne tun yana musulunci kan ya koma Kirista. Wa iya binciken da suka yi, kuma ƙarya ne. Church ya je gina a garin su, yarinya da ya je mata ciki.
idan kafin ya koma Christianity mata ciki me yasa aka sa yaron sunan Yunana ba sunan yaro amma saboda kuna daure ƙarya gindi. Wannan fasto Muhammad Bishara Dole mun sha gaya wa duniya asalin shi dama ɗan iska ne, ba kalan iskancin da bai ba, ɓarawo ne, mazinaci ne na yankan shakku, amma yawan suke kaman kiyayya ko wani abu ne. Ba kai kada kake da ministry ba kai kada kake da wuraren da ake aje sabbin tuba. Fasto Umar Yusuf yana da shi, mun taba fitowa muka yi accusing din shi da yana kama mutane da ƙarfi yana ajiye su, mun taba fitowa muka yi. Amma kai me yasa muke? Saboda gaske ne, saboda duniyar da ka lullube ƙarya ya ta fito. Yanzu wannan yarinyar tana hannunmu yanzu haka, billahi la ilaha illa wata ce da ƙarfi wa'annan suka kama ta. ƴan uwa musulmai me yake damun mu? Ya za a ce irin wannan abu yana faruwa a cikin gari kamar Bauchi, a Yalwa a cikin Bauchi? Kai a ce wani ɗan iska ɗan Nijar, wani baƙin haure ya tsallako nan Najeriya da sunan addini, ya dinga kama ƴaƴan musulmai yana zina da su, yana raping ɗinsu a cikin garin Bauchi. Wannan abu yana faruwa. ƴaƴan musulmai, wani tsinanne matsiyaci ɗan iska ya zo da sunan addini ya fake wannan addinin Christianity, yana ta zina, yana ta danne ƴaƴan mutane. Mu ba hana kowa ya addinin shi ba mu hana kai kira zuwa ga addinin Christianity ba. Duk wanda ya koma Kirista kai convincing din shi ya koma, ka ajiye shi ka koya mar duk wannan, mu ba matsalar mu bane. Amma a kama mutane da ƙarfi kamar yadda yarinyar nan ta faɗa, ta ce za ta je Islamiyya, aka kama ta, yanzu iyayenta ba san inda take ba wajen wata nawa, kuma yanzu ma guduwa ta fito, kuma ta ce akwai ƴaƴan musulmai da yawa a cikin wannan ministry na Muhammad Bishara Dole a cikin garin Bauchi. Saboda haka billahi la ilaha illa huwa ba za mu bar wannan abin ya dinga ta faruwa ba. Saboda haka ina kira ga manya-manyan malamin Bauchi da 'yan siyasa na cikin garin Bauchi da sarakanan gargajiya na cikin garin Bauchi, wannan yarinyar tana hannunmu, muna kira a yi bincike akan wannan abu. A yi bincike, ba mu ce a yadda ba, amma ku zo a yi bincike a cikin Yalwa, cikin garin Bauchin Yakubu, wani ɗan iska ɗan Nijar ɗan matsiyaciya ya zo yana kama 'ya'yan musulmai, yana ajiye su, yana kidnapping ɗinsu, yana zina da su. Wannan yarinyar dan yi bidiyo da za mu ji ce Hafsan wallahi ran da ya fara amfani ta yi disbejin ɗinta ta tana ba su labari, yaran nan ta wuni ba ta ci abinci ba, kawai tana kuka saboda a keta mata alfarmanta. Kuma a ce wannan iskan yana faruwa ba a Jos ba a cikin garin Bauchi. Dewa daga cikin Kiristoci shi ba sa tare da wannan Muhammad Bishara Dole, dewa daga cikin Kiristoci ba sa tare da shi. Saboda haka muna kira ga manya-manyan shugabanninmu na garin Bauchi, wannan yarinya tana hannunmu, ku zo a yi bincike, a je makarantar a yi interview da yaran. Ya haka kuka zo nan da sauran ku kuke zaune a nan, ko kuma an kama ko an boye ko an yi forcing ɗinku? Yanzu ku duba wannan yarinyar, ga ta nan na sa muku screen ɗinta, na sa muku ita a screen. Duk wanda yake bibiya na a social media ya san wannan yarinyar. Mahaifinta ne, su biyu suka musulunta, mahaifinsu ya kore su a gidan. Lokacin da suka musulunta na yi bidiyo, suka zo suka same ni a masauki na inda muke sauka. Mahaifinsu ya kore su ita da kanuwarta. Baban ya ce tun da sun musulunta ba su. Wannan yarinyar shekarun da 23, kanuwar da shekarun da 21, baban ya kore su. Muka ajiye su a wurinmu gidan wata baiwar Allah, suka samu miji bayan wajen wata 4 muka aurar da su. Wallahi tallahi Kiristoti suka zo suka samu iyayen, suka zuga iyayen, kuma suka dauki nauyin iyayen, suka kai mu kotu. Yanzu da nake muku magana wannan yarinya yanzu aka muna shari'anta a kotu. Mijinta aka kama shi har prison, sannan aka yi mijin da ya aure wannan yarinya har prison, sannan aka yi shi. Kuma ba iyayenta ne ba suka kore ta ba saboda ta musulunta, suka ta da Kiristiyani ta ce ba za ta dawo ba, suka kore ta. Wani ya aure ta amma an kai shi kotu. So yanzu ina da a ce ba da izinin iyayen aka kama ta muka aje ta, me kuke tunanin zai faru? Ku tuna wani kes da aka yi na wani yaro yelo a Kano. Wani yaro yelo, wata yarinya aurenta ba, amma da Kiristoci suka da san da wajen shekara nawa a gidan yari. Amma mu ƴan uwa musulmai ba ma kula da irin wannan abubuwan, sai mu dauke shi ba komai ba. Yanzu ku duba waɗannan yaran musulmai ne, wannan matsiyacin yana ka, amma duk ƴan uwa musulmai ba su damu ba. ƴan uwa musulmai me yake damu? Saboda haka wannan